fatan kuna nan lafiya. Ni ce taku Jennifer Cikin Ade wanda aka fi sani da Amasita. A yau a cikin shirin za mu tattauna akan why ne ya kamata ya sadakar da bukatarsa a jima'i aure. Kuma don a yi fashin baki da tattaunawa cikin wannan shirin muna nan da Aunty Aisha da Aunty Salma domin mu kare fahimta. Aunty Aisha da Aunty Salma sun yi da zuwa. Wancan tayin na zo na muku na tambaye ku akan jima'i aure. To yanzu ina son sani why ne ya kamata ya sadakar da kansa a lokacin a jima'i aure tsakanin namiji da mace. To, kamun ma ki yi maganar jima'i aure. Ina so da ki san wani abu shine aure da kansa sadakarwa ne. Kin gane? So, tsakanin mata da miji idan kina maganar sadakarwa a jima'i wanda yake bukatar shi ya fi. Dole ne dai wanda bai shi ko idan miji yana da bukatar matar shi. Amma ai ta kuma kila ta ji kila akwai abin da yake damu ta ko kuwa dai kawai ba ta so. Dole ne za ta sadakar saboda ne don ta sa mijinta ya ji daɗi. Kin gane? Kuma haka ne idan ita matan ne ta fito ta sa mijinta ta ce yau fa ina da bukata ni ba jikina yanzu. Kin gane? Shi ko yana so ko baya so. Dan ita ma tana sadaukar mishi dole ya sadaukar ya bata ya biya mata bukatar da take so. Amma Aunty, rashin wannan kina gani kamar yana sa kamar fada tsakanin namiji da na mace? Sosai. Ina kawo fada because compromising aure that's between the husband and wife. Yeah, it brings a lot of people. Mace ita ta saba compromising kullum ita take sadakarwa kullum aka ga wata rana ta abun ya shi ta sosai. Kin gane? So a wajen jima'i din ya kamata a yi balance din shi. Wanda baya so a lokacin should be able to meet up wanda yake so. So kuma kin shi yasa za a samu matsala kamar yadda ta ce idan mutum ɗaya ne yake sadaukarwa kullum ai akwai ranar da zai zo ba zai daɗi. Amma ni ina gani kamar sadakar da kaina kullum da gidana zai affect my principle da standard na da samu kaina. Da gaske? Are you for real? Ya za ki ce one aure tsakaninku ba kunya ba ƙarya ba ji da kai ba aji tsakaninku. So don kina bashi kullum ba wani abu bane. Ba wani abu bane. Bare rena ni ba? Ya zai rena ki. Sai iya kara sanki. Sai zai kara yana son ki sosai. To, ba zai rena ki ba saboda ke halal din shi ne. Abinda hannun daman shi ya mallaka ne. Ke matan shi ne. So ba yanda za a yi. Ya riga ya biya kuɗi a kanki. Ko me yasa aka ta yi auren ma? Yana ciki ai so ko kin mene ko abin nan duk matsayin da kike da shi a waje. Idan kika dawo gida zaki haje wannan matsayin ne ki. Zaki koma matsayin mata a daki. Kuma zaki biyayya da miji. Yanzu Aunty, ko na gaji ya zo ya ce ina so ko kuma ranar da ni ba na ji kawai ina son ya koma. In sadakar da kaina haka? A gaskiya I will not lie to you. Ko ni ma na gaji. Mijina ya zo cewa ka shifa. What usually abinda nake yi ni son taɓa shi ke so. Kai yanda yake so. Ba tare da an tashi da safe ya kaga ma baki bayan kin tashi da safe kaga kawai ya ɓata miki rai. Kuma kin san kuma ki rasa abin da idan kika ce ko kin gaji ko da abu idan har akwai wannan understanding tsakanin ku dole ne zai san lokacin da lallai kin gaji ai kun saba kuna zama tare wani lokacin ma ba za ki faɗa ba yana ganin ki ya san kin gaji kuma idan she is a very understanding man zai baki wannan lokacin kila ya baki wasu awoyi kamar ki samu ki dan bacci ki huta kamar zai kawo. That's why what they call this foreplay. Yeah, it's very important. It's very, very important in marriage. That's why foreplay was said Juna. Yeah, it must not be sex or love making or intercourse every time. Every time. You can just have the foreplay. Man, dole sai an ci help the man or the woman to relieve the tension. Akwai abin da kuma na ce
Okay. Ta ce mu okay, ita ta ce ta da an da su baya kare ya dame ta. Abun yana dame ta. Haka ya kamata ko kuma in dai na ki da daddaren a bar shi a haka kawai. Ke kuma ke gaji da dare. Ya ba ki mace har safe. Ba ke ba. Understanding. Dole. Shi ne compromise ɗin. Wajen compromise ya shigo. Kin gani kin hana shi. Have you put kin sa kanki a takalmin shi? Have you put Position da yake? In ya fita, ya je ya samu wata fa. Amma ni ina ganin cewa ake safe yi abinci ne. Ke sai ya bari ga da wani saduwa da safe. Ni a gani na ya komai daɗi. Gaskiyar magana kenan ya fi komai daɗi kuma duk namijin da matar shi da matar shi take saduwa da safen nan. Like that's number one breakfast. Kin gani? Sun fi samun za ki ga murmushin su ko da lokaci ne suke yi. So kina iya hana shi da dare ma ki ce kin gaji amma da safe ba ki da excuse saboda me kin tashi bacci ba ki aiki ba abin da kike yi. Ni ai ina gani akwai yara. Ah wait. Suna cin mu akwai yara. Akwai yara. Za ta yi girki, za ta gyara gida, za ta yi sauran aikin gida da kuma an za ta je wajen aiki. Komai na da lokacin sa. Kin gani akwai what they call early morning people. Yeah. Akwai afternoon people. And akwai evening. Bambanci wanda suke cewa akwai wanda suke so da safe. Ko kin taba su haka kiyaye. Kusan duka maza kuma suna so da safe gaskiya. Namiji a kiyaye shi. Wai na kana shi. Shi ba ne especially. Shi ba namiji fa is always ready. So a wajen mace ne. Kina da yara akwai lokaci da za ki san da za su tashi. Shi yasa yaran ku su samu lokacin da za su shiga dakin ku anyhow su yi sallama. Even it is even a portal ku rufe dakin. Because yaro bai sani ba kawai zai fita boom ya bude muku kofa. Amma in bari tambaye ku. Yawan jima'i bai da illa na mace? To ba wai yana wani da illa bane amma ana yawan samun matsala ne idan kin sa akwai wasu da bari a turanci libido ɗinsu is very high, is abnormal. To a irin wannan situation din su ba su damu ba daga safe har yamma har dare ana yi. Kin gane? To nan ne ake samun matsala. Idan irin wannan mace ko namijin sun hadu da wanda bai da irin wannan libido ɗinsu dole ai jiki ba abin nan ba. Kuma in mace ta fara haihuwa ana samun matsala. Yana raguwa. Ya danganta da jiki. To ba kowa bane kowa na da jikin shi. Depending wasu in sun fara haihuwa libido din yana dropping. Wani lokaci muna samun wannan matsala kamar matan da ake musu kaciya. Kuma suna samu. Akwai wani abu kaciya da daga mata bayi da illa ko kuma ne na sa kaciya. So they believe wai ba za ta bi maza ba. Suna ganin yasa suke mata. Amma kuma illan shi shine irin abin da kika faɗa. Ya kuma sai dai aure. Miji na taba ta tana kwance kaman love of food. An cire abin da za ta ji daɗi. Kin gani? It's one of the things. Kuma yadda kika ce kuma ko infection. So ba za mu iya ce ga abin da yake. Yeah. Gaskiya yana ganin zamu yi rana ayi magana akan kaciyar da yau ne na taba cin shi wala yi ba mata kaciya ba. Gaskiya shi lokaci ya kare mana bamu da lokacin. Duka da muka kawo karshe wannan shirin ku biyo mu a kafafen sada zumunta domin ku samu sabon notification inda mun drop sabon kuma ku manta ku subscribe sai an